Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam barka ne. Yawa barka. Da Allah ni baƙo ne. Na ɗan zo area nan ne duba wani, so wayata sai ta ɗauke. Shine nake so ka ara min wayarka in kira shi. In ya gaya min inda yake zan je in same shi. Wannan ba matsala bane. Bari in baka. Ashi. Okay, to na gode. Hello? Gani a nan layin da ka mun kwatance. Layin ne ya fito, akwai ɗaya ya fito haka, ɗaya ta haka. What? Continue. Okay, na ga wani lungu barin duba ko zan ga signboard sai in gaya ma daidai gurin. Akwai wani kwana dai da nake so in ɗan duba kwana. Na ga fa gayan na ya fahimci so nake in ware da wayan nan fa sai yasa yake ta bibiya ta. Gayan nan fa so yake ci wayan nan. In ban bashi close marking ba Qur'ani cin wayan nan ne. Ina. Kai? Wata. Okay. Gani nan. Gayan nan fa ta kula bari in bashi wahalar sa kawai. Okay, na gane gurin gani nan yanzu. Yanzu zan zo. Gashi. Okay, ka gama? Na gama. To ba damuwa. I want problem always.